Kai, gaskiya yau kasuwa ta yi kyau, an samu alkhairi. Gaskiya yau kasuwa kan sai dai hamdala. Bari mu gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ina gajiya. Barka Ya aida. Alhamdulillah. Ya abun nan maganan yau alƙawari. Wallahi kuma sai dai ban samu ba. Wallahi har yanzu dai abin sai a hankali. Me yasa ba ku san biyan bashi? Wallahi ka san biyan bashi. Abin yana me yake damun ka haka? Wallahi abin ne dai kawai sai a hankali. Sai dai a ƙare mun hakuri. Ya ba ku. To shike. Ai karka da mu. Gaskiya shi yasa nake son jin daɗin zama da kai. Shine amma ka dan ringa biyan bashi akai saboda biyan bashi yanzu sai mu sake sa. To shikenan ba matsala, na gode, mu sa rana. Ka zo ana kiran ka a gida. To ka je ka ce ina zuwa. Ina zuwa. A to kaji sai an jima. Shikenan. Ai tawa ne ina chatting. Gaskiya ne, ai sai da haka. Shikenan, na gode. Yawwa. Na gode.